saboda haka ina roƙonku daga nan zuwa wata kafin a yi zaɓe, idan Allah ya ba mu numfashi ya ba mu iko, mu masu mana addu'a ku shiga bana mara, ni kowane irin addu'a Allah ya riga ya bani, domin ne in kowane irin masafi ne ya zo ya min, Allah ya riga ya bani maganinsa. Wane ne maganinsa? Ku. In wanda yake ce zan je ya mutu, ai lokacin wani shekara an ce an kira mutane aka ce kwana 3 zan mutu, ana zaɓen me yace Allah lokaci an ce kwana 3 aka bayar zan mutu, na yi kama da mai mutuwa a lokacin. Ba yanzu na tafi lafiya na lau, ina cin tuwo na, ina duk abin da harka na nake ina yi, amma dai ina tare da ciwo a jikina, na ce bari in je neman magani, kuma na gode wa Allah ya bani magani. Mu ci gaba da biyayya, mu ci gaba da zama masu biyayya. Yanzu kaka ne, don girman Allah, duk inda Fulatani ya je ya ga barna, yaran mu ba sa ji. Mutum na cire abincinsa suna sa shanu, wani ma bai cire ba su sa shanu. To da Allah a koma amma mutane gargadi. Insha Allah. Duk wanda ya gama cire ciyawa, wannan ina gaya muku, abincinsa ya sare wuri, ya ce ba za a kiwo ya kai wani lokaci, ku yi kiwo. Bayan kowa ya cire dukiyansa ba, ya tare jeji, ba in rabno ne ya ɗiba ya kai gidansa, in wane ya ɗiba kai, wallahi in ya kai ya ci don yanayin fitina, wallahi ku yi kiwo. Idan aka taɓe ku zo, kasan nan na kowa ne, dokan nan na kasan nan na kowa ne, ba Fulatin ba bar shi gefe. Saboda haka mu ma yanzu ba za mu bari ba. Allah taimake ka. Domin akwai mutane sun zo da yawa, ba zan ci gaba da surutu ba ko kuma magana mai yawa ba. Na farko ina maku alkawari tsakanina da Allah da tsakanina da sauran duk shugabanni, in nace duk waɗannan shugabanni kowane ne a madadinsa nake wannan alkawari, cewa daga nan ba za mu bari a dinga cin mutuncin. Alhamdulillah. Za mu kashe duk da basirarmu da dukiyarmu da Allah ya bamu akan mu kwashe ma al'ummanmu gaskiya. Alhamdulillah. Wa'ansu sun sani a nan, wa'anda ba su gaskiya akan mu kanmu muna hada da hukuma a kamo. To mu ci gaba da gyara, mu gyara kanmu, mu gyara al'ummarmu, mu gyara ƴaƴanmu, mu tarbiyyantar da su. Kada mu bari a ci gaba da zamanin da inda ba Fulatani ba sa kansa makaranta. In yaron ka ya sa makaranta mai kyau ba za ku iya tura shi ba, ku kawo mana shi mu ga yadda zamu yi shi. Allahu Akbar. Ku kawo mana shi mu ga yadda zamu yi shi. Kar ka zo ka ce mai yaro na ya gama diploma, mutum mini makaranta wala mai haifa ku ga. Ko mutum mini farmar mai haifa ku ga, ta mai haifa ku ga. Da mutum mini gugan ma ko kusa ma wannan gas ma wata so da ko yugon ma wasu da ta da mata ma wata. So mu ya hamu hada makaranta kuma mu ta bana koli. To ina maku godiya kwarai wanda ba na iya kwatantawa. Duk waɗanda muke gani ba Fulatani dai na mai tala jihar Bauchi, daga Zaki har Ogoro, daga Alkalari har Toro, duk waɗannan kusurwa ba wanda baya na. Ba wanda ni ina nan dare ashe ni na gayyace shi ba tare da sanin ba da izini ne ba. To wannan shine soyayyen gaskiya. To wannan kuma ina tabbatar muku, in Allah ya kai mu aka sake sabon gwamnati, ko waɗanne ne suka sa gwamnati da shirin da zamu zo, a nan mu ma za mu tabbatar cewa mun bukata. Ba kaman da ba, a zo kawai a gidana a bani mota, a zo gidan wancan a bani mashin, ma menene mota menene mashin, in ba ma mutuwan zuciya ba menene mota. Da yawa a cikin ku in na ba ku mota cutar da ku ne, dama ba za ka yarke ta ba. Me yasa ba zan inganta rayuwanka ko na ƴaƴanka ba ko na jikokinka? Inda kake noma ko na kiwo, me yasa ba zan tabbatar cewa ba wanda zai sake fitine ka akai ba? Gaskiya ne. Me yasa ba zan bari ba kawai ƴan iska ne suke zuwa suna kashe mutane? Wace musu dukiyoyin su. Gabatar da ta'aziyar Umar gidan mutanen masu. Saboda haka jama'a ina kara maku godiya, kuma kar ku gajiya. Nan da lokaci kaɗan za mu shirya a kawai yace Allah. Wani shekara kaɗan idan muka zo muna da conference a office na mai yace Allah, a can za mu je mu zauna mu yi. Za mu lancin, za mu na so mu yi wani babban taro daga nan kafin a yi zaɓe.
kowa ma ya zo ya taimaka makiyaya da tsari da abubuwan da za mu yi mu samu muna da ofis inda muka samu muna da zone duk wanda ya taso ya san inda zai. Wannan yana ɗaya daga cikin niyya abin da muke so. Na biyu kamar yadda na gaya muku kowane zaɓe tsarin zaɓe wallahi tallahi za mu yi shawara da ku in ɗan majalisar jiha ne a wajen ku za mu taka a nan mu je mu zauna da ku mu ce waye za ku gaya mana ku kun fi mu sani halin sa in ku su kai hudu ne wanda za mu gaya masa mu tsasashe shi mu gaya masa to in ka so ga abin da za ka masa. Wannan shine ne muke nake so in roƙo da su. Daga ƙarshe ina ma dukkan mu ta'aziyya. Akwai abokina kanina dan uwana wanda yake zonal secretary na Miyatti Allah zo kautar PRO na Miyatti PRO na jiha na Miyatti Allah kautar Umar Gidan Dambaki daga Ningi. Malam Umar dai kafin ya mutu gaskiya shi muke wannan da gwagwarmaya da shi. Shi ma ya ɗauka da Miyatti Allah da tabbital fulaku da wani inda da gaske kake don makiyayi na kowanne ne maka yi mana ka zo inda da gaske ne in ina Miyatti Allah na je gidanka na masalanka na gama da masalanka me kake nema kuma to Allah ya masa rasuwa ina can kowai kalo da kai zabi kowai kalo da kai ne rage shiri ne ya shugaba mai ya ce Allah